kyale nu gaba ruwanka dakikantan nan ya taba ni dole yau tanka a ce an mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje sai ka hanko da kikin kato da haura gidaje ya danne ruwa ya danne diya faruwansa ya danne yar makoci ya danne kawar kan wasa ya tara sa ko da an kama shi sai ya sake sa masu fyaɗe shege ka fasa mutanen gari mun kama jaki mu yanka sa mu daina kaiwa hukuma to ba su hukunta sa su baka tausayin mata ne don kuɗi kai ko za ka yarda ya yi wa kanwa ka ko ba maka to ka san wacce kai wa har abada ka cuce ta ka mai da yadda abin sai gobe ya kun bakota da ya dangin ka akwai mai yadda ya aure ta ko ya aure ta wata sai ya goranta mata ka sai dai ya bata wanda babu sansaranta ba kuma auren dole ba dan ka tarwatsa gobanta mu hukunta abin da kuke Allah ya muku idan an mai ku share Allah sa yo na wata kila kan ya sa ku gyara goban ku hukunta ku gyara Allah sa yi wa iyayen ku ai